Gwamnatin Tinubu na amfani da yunwa a matsayin makamin siyasa domin murƙushe 'yan ƙasa. Zargin jam'iyyar ADC ga shugaba Tinubu. Jam'iyyar ADC ta soki gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, tana zarginta da yin maguɗi a kan farashin abinci da kuma amfani da yunwa a matsayin makamin siyasa domin murƙushe 'yan ƙasar. A wata sanarwa da mai magana da yawun jam'iyyar Bolaji Abdullahi ya fitar, ADC ta ce rahoton da gwamnatin tarayya ke yaɗawa cewa farashin abinci ya sauka na ƙarya ne kuma na wucin gadi, domin gwamnati ta yi amfani da shigo da abinci daga ƙasashen waje wanda ke cutar da manoma a cikin gida. Jam'iyyar ta bayyana cewa duk da ikirarin gwamnati cewa shirin Agro-Pocket da kuma lokacin girbi ne suka rage farashin abinci, gaskiya ita ce yawancin manoma sun daina noma saboda matsalar tsaro da kuma tsadar kayan abinci. ADC ta zargi gwamnati da ɓoye kayan abinci a lokacin da jama'a ke fama da yunwa, tana mai cewa wannan yaudarar jama'a ce. Jam'iyyar ta yi kira da a gyara tsarin noma, a kare manoma daga matsalar tsaro, tare da samar da tsarin samar da abinci mai ɗorewa domin ceto 'yan ƙasa daga yunwa da talauci.